Na yi alkawari da ke zana ƙare rayuwa, burina wa mushan take, zan zame miki garkuwa. Hannuna kiki ban riƙe, ni sabon so ki min ‘yar uwa, ga akala ki jani, ne kishi ki bani ruwa. Assalamu alaikum. Dan mama. Ya aka yi? Daman da na zo ƙauyen ne, shi ne tadda akwai wanda ake so a haɗa ta da shi, kuma ba son shi take ba. Kuma ya yi kirarin cewa in dai har ban bar ƙauyen ba, na dawo garinmu zai iya kashe ni. So shi ne na yanke shawara. Kawai ni na haƙura zan da gida mama. Barka ji ɗan mama, in dai ni na haife ka na ɗaga maka jini har ka sake ka dawo garin nan ba tare da soyayya da amatin lafiya. Kuka yi suke ka dawo mun. Na gaya maka in dai mahaifinka shi ya yanka maka ragon suna, to na gaya maka wallahi ka da ba tare da soyayya amatin lafiya. Na gaya maka. Saboda ni na san abin da yake damuwa ka ke da na san larura ka ke na baka da wata larura da ta wuce wannan. To shi ne nan har za ka ce ka dawo a kan me? Ka sake ka dawo mun na gaya maka. To shi ke insha Allah abin da kika faɗi haka za a yi, kuma na miki alƙawari in Allah ya so ya sai na dawo da soyayyarta. Ba zan baki kunya ba, ki bi ni bashin wannan. Soyayya tana da daɗi, sa'in ta saka kuka. Da farko ina zumuɗi, yanzu ta sanya raina ta shafa. Birnin so, birnin so, birnin so, birnin so, na afka ban yi zato ba. Birnin so, zan baki soyayya. Ina? Daga ake? Daga nake. San da yake. Yawwa. Wai na Abdallah ne. Kisan ya dan kwana bai shigo kawai nan namu. Shine yace shi ya tafi kasuwa. Amma Mahmud, tunda Abdallah ya shigo garin nan ina ga wani sauye-sauye tare da shi ba. In ya ba wani matsala zuwan shi din nan? Lafiya na wallahi ina. Kawai dai zumunci ya zo wallahi kamar da aka saba. Allah sa alkhairi ne. To insha Allah. Sai dai amma bari in gaya maka
ka gaya ma Abdallah cewa ya kiyaye wannan kauyen, bayan da ya santa can baya ba haka yake ba yanzu kuma. Ya bi a hankali a cikin garin. Kaji? Ka gaya mashi na gaida shi. Bari ta kaso. To shi ke sai ka dawo. Akan kina shirya zan iya komai a birnin su. Ni ina ganin darajanka ba, kuma ina jin kunyan mahaifinka domin ya min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Da wani ne da ya kwallayira. Ina so in ƙara cin arzikin. Ka ban maganan nan dan ko ba mai yiwuwa bane. Tun daga naira miliyan 1 har zuwa miliyan 5 zan iya biyan ka domin ka bar masa ita. Ka riƙe arzikinka, ka bar ni da Amatullah na. Domin ko samun irin ta kauyen nan ba abu bane mai sauki. Shikenan zan tafi zan barka ƙara yin tunani, idan ma kuɗin sun ma kaɗan ne zan ƙara ma. Na barka lafiya. So makaho ne a zuciyar zane. A ka ba mu umarni wannan da tuntuni baya yi wallahi, da tuntuni mun kai shi. In kin ka amsa ne na yi alkawari da ke zana kare rayuwa. Oga, ka ba ni dama in togo kan wannan ba sa'an ka bane har zai zo yana sa in sa da kai. Ka ban dama kawai in togo kan shi, wannan ba sa'an soyayyar yarinyar nan bane oga. Kai wannan bai kamata an kuna sa in sa da shi har zai zo yana neman sulhu kan yarinyar nan ba. Ya za kana nema yana nema oga, ƙarya ne. Ka bani dama kawai in je in kawo ma kan shi. Balletan nan. Na shige cikin kogin sanki masoyiyata, duwiya da daɗi ne da ke ba za mu rabe ba. In baka yi wasa ba, za ka kwan lahira. Nai da kota soyayyar ke a zuci ban gajiya ba. Wannan sun daɗe a garin nan, don abin da suke aikatawa a cikin garin nan illa kashe mutane da sare-sare. Alƙawarin kina ɗauka komai wuya ba zan aje ba. Ba komai tsakaniya shi ƙarya yake. Kike gurina madadin ki ne ban ganta ba. Don haka shawarar da nake baka ka bi da shi a hankali don Allah da aboki. Ya san yi da raina. In dai ni na haife ka na ɗaga maka jini a jiki har ka sake ka dawo garin nan ba tare da soyayya da Amatullahi ba. Ba zai yi ba cire ki sai dai a tsara raina. So makaho ne a zuciyar zane, zan yi kome ne. Wai na ganka ta tsorace ni. Ba dole ka na tsorace ba. Wallahi talla ba karamin namiji kokari kai ba. Na maleke ka san waye shi a garin nan kuwa? Na san shi ba. Ai abin da ya sa ma na tare shi. Saboda akwai lokacin da mahaifin shi ya rashin lafiya, mahaifina zai ci kauyen nan. Mahaifina shi ya ɗonya da mahaifin shi ya samu tafiya. To kuma irin wayannan mutanen idan ka nuna kana tsoron shi ne masu suke da har za su samu daman da su ma abin da bai dace ba. A'a, ka daina tsoron su kawai. To je. Shikenan. Amma gaskiya ba za ka ƙara haka. So makaho ne a zuciyar zane, zan yi kome ne. Zan so sanin abin da ya kai wurin na maleke. Saboda ina guje maka hatsarinsa. Alƙawari da ke zana kare rayuwa, burina wa mushan take. Zan zame mai ke garkuwa, hannuna ke ban. Amma kana ganin hanyar da ka bullo ma babu mai ruwa, kana ganin cewa za ta iya karɓar tanka kuwa? Ita ma wannan tambayar da kai amsar tana cikin tambayar da kai a fari. Birnin so, ka so a so ka yana da daɗi. Ku gane duniyar nan da faɗi,
na shiga so a birni na so waɗansu ko kamar ba su so. Wato wasu abubuwa ne suke farawa kuma in ce suke shirin su faru. Gaskiya da na ɓoye miki. To amma ganin yadda abin yana neman ya ci tara, yana neman ya fi ƙarfi na. Shi ne yasa ya ce kawai bari in gaya miki. To kamar me kenan? Yawwa. Da farko dai shi Abdallah abin da ya kawo shi ƙauyen nan ba komai bane illa akan dalilin soyayyar budurwa abokinsa wato Amatullah a gidan bawa Mero. Shi Abdallah da kanshi ba wai yana neman ma kanshi ba ma, a'a ya zo ne taya abokin shi neman yar gidan Mero. Wallahi ida na yi baki kokari na in hana shi, to amma gaskiya na ga abin yana neman shi tare. Mahmud, dakata ka ji ni. Kaf ɗin garin nan ba wanda bai san Mero ba. Mero ba mutunci gare ta ba. Da kake ganin ta Mero ko mijin da take zaman shi na auren sunna shi kanshi barin ta yi da halinta. Balle har ya je neman taya ma abokin shi neman wannan yarinya. To maza yi gaggawan ka tashi ka je ka kira mun shi. Yanzu nan duk inda yake a faɗin ƙauyen nan ka je ka nemo mun shi. Insha Allah. Yanzu zan je ina. Kuma dama babban abin tashin hankali shine ita yana yarinya a Matalla. So ita babu mai rasu take ta hada ta aure da na Maliki. Subhanallah. Ita mai ran kuma? Kuma kisan hatsarin na Maliki wanda shi dan ya kashe mutum ba kuma bane ma gurin shi. Kai. Ku da ƴaƴan nan idan muna iyayenku na zaman lafiya sai kun je kun ɗauko mana maganan da yafi karfin mu. Kaga ita Mero ba ita ta haifi wannan yarinyan ba. Da Mero ce ta haife ta da cikinta. Ba za ta ɗauki ƴarta ta ba mu na Maleke ba. Na Maleken daga baki ɗaya zama ɗan shaye-shaye a gari, kowa tsoron shi yake ji. Kaf ɗin kawai nan shi ma haka ake gudun shi. Kai amma halin Mero bai da kyau. Mero ba ta da hali, kuma duk nasiyan da za a kwashe a gaya mata ba ta ji, ta riga ta yi nisa. Kai ya Rasulillahi, Allah dai ka shirya da Mero. Mahmud, tashi maza ka je ka nemo min Abdallah. Maza. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soyayya ce ta sa a yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka. Duna rikice. Kai ba na gaya maka tun jiya ka tattara ka ban nan garin ba. To yau zan nuna maka ko ni waye. Yau zan raba ka da ranka. Amfanin rai a rayi, amfanin hutu kuma a ji daɗi. Amfanin murmushinta daɗin raina, ran da zan iya bayarwa haka zalika ran da zan iya raba wanda nashi akan farin cikin soyayyanta. Saboda irin san da nake mata. Adam! Yawwa. Na san ki gane. Zo mana ai fada. Zo mana. Me ke faruwa? Ku yi hakuri mana. Ya bayin Allah, ku yi hakuri. Ramatu?
Madobi. Kuma daga can. Ka cika son ka karewa. A'a. Ku ne da sarauta. A shi nan ba an ce kana can bangon duniya ba, gurin majuju da majuju? Eh. Godiya maki, mun gode da wannan saƙo. Salamu alaikum. Ba ki taya kana ba a mana sallama a nan. Sai takalminki. Ɗora kanki. Shigo da baya-baya. Tsaya a gurin. Yau kwana, taho da rarrafe. Zauna daga nan. Kaki taka nan gurin za ki taka aljin dan magazo. Matsa da gaban ki can. Matso nan. Kaki sa hannu a gurin. Shugaban aljanu mazaje yana zaune a gurin. Dan haka ki kula. Daga ta Usi Madobi. Mun san me ke tafa da ke. Akwai matan da take shiga hancinki da kudindine. Kike so a yi maganinta, a kada ta bar gidan, tafi duniya. Yi mana ƙarin bayani. Malam Boka. Ba kiranmu da malam anan. Mu ba ma malam. Ba ma kusantan malam. Ba ma jin abin da malam ke faɗa. In kika sake irin wannan kalami, shugaban aljanu mazaje zai ɗauki mataki a kanki. Za ki shiga cikin wani hali, ki koma ƙaramar yarinya, ai ta miki fyaɗe. Ku ci mabura ubanka Boka. Godiya nake. Ci gaba da bayani. Boka so nake a ɓatar da ita. Kuma mai gidanmu ma sai abin da na ce a gidan nan. Kamar yanda ko ita ya... Dakata! Ina jin ka. Godiya muke. Kina so a haukata ta ko ta shiga duniya? Ko? An gama. Za ki je ki kawo mana hanjin sauro da jaki mai kai 3 da shi za a haɗa miki wannan aiki. To Malam Boka. Ka ji ƙara kira mana malam nan. To Boka, ai ku ya kamata ku gaya min abubuwan da zan kawo, ku za ku nemo. Godiya muke. Kin yi sa'a. Usi Madobi yana kusa. Ya ga miki wannan aiki cikin sakon 3. Menene wannan? Wuka ce Boka. To ba wuka bace abin dubawa. An sa da hannun hagu. Kin ga wannan wuka da wannan laya? Za ki je ki samu rami. Ki saka ta a tsaye kafin ki rufe. Idan ba ki rere ba, ko kika bari wani ya ganki, za ki haukace. Asirin zai dawo kanki, ita za ta dawo gida. Ke kuma ki bazama. Godiya nake. Tashi ki tafi, ki fita da baya-baya, kina waƙan ɗan mairo. Ɗan mairo.
Ramatu? Mero? Kai, me ake yi ne? Mero? Mero? Amatullahi, ki dakata ba abin da zai faru da ni. A zuwa ya faɗa. Amatullahi baki san ni ba? Ni ce mahaifiyarki ba. Amatullahi. Me ya kawo ki nan? Labarin yana da tsawo. Wannan saurayina ne tun ina makaranta, wannan kuma shine baba Mero ta ce wai in aure shi. Bayan Allah ku yi haƙuri ku kyale ya'yan mutane. Ku yi haƙuri don Allah don annabi. Bawan Allah ka wuce. Ka yi haƙuri kaji? Ka yi haƙuri. Mu je gida don Allah mu tafi. Ka yi haƙuri bawan Allah. Zo ka shige gaba. Zo ka wuce, zo ka wuce. Wuce in baki gata. Dangi da kowa sun shaida manufata. Waza ya ce na bar kirai nasa zana bata. Yanzu ina mahaifinki. Allah ya masa rasuwa. Ya rasu? Ya rasu. Tabbas Baba Mero ta wahalar da ni, ta musguna min sosai. Duk rayuwar da na yi tare da ita rayuwar takwara ne. Na rasa yadda zan yi da rayuwana, kawai na bar wa Allah komai kafin ɓullowarki. Kawu Ahmad ma ya yi ƙoƙari ya sa ni karatu a birni, na kammala karatu na kenan. Ko watanni ma ban yi ba daga makaratu. Wannan da kike gani Adam ne, makarantar mu ɗaya na muka haɗu da shi muka fara soyayya da shi. Sannu mama. Amin amin mama. Sa'annan wannan Abdallah ne abokin ne. Kuma wannan shine wanda Baba Mero ta ce lallai sai na aure shi saboda ta lalata min rayuwa. Yanzu gashi abin da ta yi ai ya dawo kanta. Ina take yanzu? A gashi ta yi daji ba? Tabbas Abdallah masoyinka ne, domin ba ƙaramin ƙoƙari ya yi a kan soyayyarka ba. Don haka tabbas na aikata babban kuskure domin na gano kai kafi cancanta da Amatullah, domin za ka iya mutuwa a kanta. Don haka na haƙura na yafe ma ka aure ta. Komai na cikin ta naki, taimaka mini kin ji, ki bani so in baki. Gaskiya ne Abdallah, na ji daɗi sosai yadda ka bani lokacinka da ƙarfinka ganin cewa na mallaki Amatullahi. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai Abdallah. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zamanci. Yanzu kun gan dare yayi. Ka tashi ka je ka yi wanka. Yanzu tsakani da Allah abinda kuka yi makanku ya dace? Bai dace ba, yadda kuke bai kamata a ce a haɗa ku faɗa har ku faɗa a kanta ba. Yanzu ka kashe shi yanzu me za ce ya faru? Na gode sosai, ka je ku je ku yi wanka, dare ya riga ya. Yanzu ka tashi mu je nan kemis a duba ba? To shi kenan mama. Amatullahi. Sai da samun. Sun gode Allah ya muku albarka. Sai da sabon Ba zan baki kunya ba. Wai ba su danna subscribe ba? To maza yanzu nan ku danna wannan dan jam button din nan me subscribe. Kun danna? Yawwa. Ko masu kallon ka sun san cewa akwai sabon shiri mai zuwa mai suna Anwar? Anwar fa! Kan ku sake a baku labari. Hit the subscribe button on the YouTube channel. Thank you and peace out. Yawwa, da Allah na ce ba, tunda kin mun wannan abun na ce da Allah kin gama da wannan ne da Allah na samu. Kamar ya an gama kai ana azumi kaga na bude ne. Da Allah a yi subscribing da Allah, kar mutum ya mutu da yunwa da Allah.
alhamdulillah. Na gode sosai da kallon Birnin su, kuma ina fata kun ji daɗin kallon wannan episode ɗin ƙarshen nan. Birnin so ya ƙare, kuma ina godiya sosai ga masoya Birnin so. Har da wannan ma ba sa kallon Birnin so, na gode sosai da bibiyan wannan channel ɗin na Birnin so. Ina ƙara godiya sosai a bisa yadda aka bani goyon baya wajen kallon Birnin so tun daga episode ɗin farko har zuwa episode ɗin ƙarshe, wato wannan kenan. Gaskiya na ji daɗi sosai, duk da dai wasu an fara da su kuma ba a gama da su ba, duk da dai ana ɗan samun matsaloli sosai akan haka, amma duk dai ƙoƙarinmu shine mu faranta muku rai. Kuma gaskiya ba ƙaramin, it's not easy, ba ƙaramin abu ne mai sauƙi ba mutum ya fara producing abu, amma dai mun gode ma Allah dai sosai. Kuma da wannan damar nake so na yi amfani da shi wajen tallata muku sabon aikinmu mai suna Anwar sabon shiri ne wanda insha Allah bayan sallah za mu fara ɗaukan shirin, don ba mu riga mun fara ba, amma bayan sallah ba da daɗewa ba za mu fara ɗaukan shirin. Anwar, wallahi ni kaina na kosa ga an fara daukar shirin nan, saboda ni kaina ina son labarin kawai. Ba zan ce muku komai ba, amma dai abin da na sani shine Anwar labarin yana da kyau, don ba a taɓa yin shi a Kannywood ba, a Kannywood industry ba a taɓa irin shi ba ne, ni dai a wuri na kenan ba a taɓa ba. Don haka kuma za ku ce na gaya muku idan kun kalla, amma dai for me yanzu ba a taɓa irin shi ba, kuma ba za a taɓa irin shi ba. In gaya muku gaskiya kenan, ko ba haka ba? Kan ku ce ina yaban fim ɗin, gaskiya nake faɗi, ba wai maganan wai ko irin son kai ba. So bayan sallah insha Allah zan fara ɗaukar shirin, kuma bayan sallan za mu fara kawo muku shi, ba wai za mu mun daina ba kenan. Akwai abubuwa sosai a fim ɗin Anwar. Na gode sosai da kallon abubuwa da kuke yi. Kamar yadda kuka sani dai sunana Adamu Hussein, nan dai naku dai mai sa ku nishaɗi da farin ciki. Sannan kuma bayan sallan nan kun san da comedy kuka sani, so kawai dai saboda dai Adamu Hussein dai ko ina yana wurin, kowane karakta ka bashi zai fada wurin, so comedy aka sanni da shi dama. So bayan sallan nan shi ma in Allah ya so yadda ba zama zan yi ba, comedy wallahi sai kun ce ba kwa so. Cikin ku sai kai, inda mai ulcer, inda mai hawan jini, ku dinga nuna mai abubuwan nan na kawai, saboda wallahi yanzu na fara, wallahi ba zan daina ba in dai sa ku nishaɗi. Saboda haka ku danna mun subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda da na saki za a sanar da ku. Na gode sosai, Adamu Hussein ya gode. Amma wannan surutun da na dinga yi, na san dole azumi zai dake ni, amma dai ba wani abu, duk saboda ku nake dai kawai. Da Allah na ce ba, kun gama ne da Allah, da wannan da Allah samu na ɗan sifi. Zan baki amsa tauraruwar matasa, zan baki dukkan farin ciki, baki shiga wani bakin ciki. Buri na dai in aure ki, a zuciya ba ta makarki. Zan kai ki har filin doki, mu hau mu more soyayya.